Amana ce ya bai cikan nama na kauna ne me za ki ce min na ji nema ka rike duk wanda ya yi maso na gaske karkarsa gida ma kamar mafarki ne mun bar hagun mu yau mun shiga da ama ruwan zuma ne aka ce sauyin na sha kawai za na bi koma ya ba da so da kaunar ki kawai dan tsiratar da rai kar yayi fama rashin masoyi ba daɗi na ga haka ya sa wasu suma ai babu je babu gani idan ya so za ya tsayar ma idan akwai rai da rawo aure da ke za na yi nema sosai da amana sirrika na saukar da ka tono mai sanya hange ma rana baya kara hasken da ya danno ya abar so na ke zan yi wasu yayya ta gaske kina so na nema a cikin rai ba kamar ke bana shaka ni ko ta ina zan faɗi sake da bambanci aigun shukar dawa da wake cikar buri auren mu a yau ko an mafarki cikin raina ina ga hakan na samu sauki na yarda da kai ko gobe gidaje kai sadaki masoyi na kai ne na rika an so da hanki na shiga su ni ma na shiga ki na kaso so mi ga daga ki na ka kauna ni ma kan kin shiga raina ban kula kowa ruhi na tuni na bar ma alkawari ne dai zana hidimta ma zan maka komai buri na maka ban dama kai mini rana tilas ne na faɗi ni ma sura mana lalle za ya fi yin ƙarko na cike buri yan har na gana bai ko dole na nuna ke zaɓi na da na ɗauko kin yi amana dan baki mini cuta ba Mixed Golden Gold.